tun ɗazu ya sanya tunani a kwakwalwa ta yawon sai dai ga tambaya zane maka amsa yanzu to menene ya sila haka rasa idanun duwa haka Allah ya so lamarin ga ya bar damunku yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma haka din ya faru ne ba tare da san raina ba kuma wanda yawan hakan bai dan ba ya so na ba ba ina zargin wata ko wani ne ya yi mun ba ba wanda wuro sila kyanda da hukuncin rabba kuma haka Allah ya so lamarin ga ya bar damunku yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma to an gwada maganin faruwar haka koko a'a ilma azu katina da uwa da uba na raye to kuma ka san tausayi da irin santa na iyaye sai dai yin an gwada ba a yi sa'a ba har asibitin ido na Kano duka an je nema bayan wasu kankana da aka shiga kan in girma har na gargajiya maganin duka an sha fama to daga ƙarshe dai na ce kun baiwa iyawar rabba kuma haka Allah ya so lamarin ga ya bar damunku yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma iya kake jiran katin da ka rasa idanun kallo yanzu ko da zan tsaya a gaban kai ne magwalo ba ka iya kusa ne duk ta inda na so zan bullo in motsi na za ka ji ba dai kai hange na ba kuma haka Allah ya so lamarin ga ya bar damunku yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma ni bai damuna banda dai lamarin al'umma in wasu sun maka daidai wasu ko sai sun saba ma in an saka haƙuri a gaba da halayyar girma to sai komai ya wuce ba tare da bacin rai ba kuma haka Allah ya so lamarin ga ya bar damunku yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma in ka ce mini ka taɓa yin sana'o'i can baya lokacin da na ji batun ya sani tunani gaya duk abin da ka ce mini na san ba kamun karya sai da na ji kamar na ce ban aminta da zancen nan ba kuma haka Allah ya so lamarin ga ya bar damunku yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma maganar haka nan take yar ma'aza aminin ala ni sana'ar sai da kwai ba ido da hukuncin Allah na sai da kararrake da sana'ar ice jumla kuma na yi provision duka ba da idan kallo ba kuma sannan ne bara yar ma'azi ina shaida ma magana haka nan take yar ma'azu ka san nema ita ce ta zamo sala na shigowa ta birni ma to daga baya na san bara ba sana'ar yi ce san ba kuma haka Allah ya so lamarin ga ya bar damunku yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma in ka ce mun gama za ka so in haɗa ka da ala to ga lambar sanan dan naka kirawo ala sai ka shirya zuwa Kano can ne ofis ɗin ala zai riga ka sanar da shi tun da bai iya girman kaiwa a'a izinin a shigo da shi ya daɗe da zuwa tun ɗazu
maza je ki shigo da shi Maryam Jojo yar baba. A'a haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yanda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma. Malam aka ce mani wai kana ta jira tun a zuwa. Wai daga ina kake har kake ta tsumi tun a zuwa. Me ke tafiya da kaya a gare ni gaya mun yanzu. Ma'alan ya haya idan da halifa ba zan ka asaba. A'a haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yanda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba. Tun daga idan su ne karama ta hukumar giwa. Ka ganni nake tafe a gare ka da ba cutarwa. Dan na ji ruwan fasahohi da kuke ta zubarwa. Ni ma da rawar da zan a ciki da ba zan kasa ba kuma. Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yanda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma. Masu mummunan zato na taho in yi wa nusarwa. Kan masu da na kasa da ake yi wa kallon garwa. Da akwai hurumin mu kan hikima da ake fadakarwa. Da muna da bazar rawar da ba za mu ki mutaka ba. A'a haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yanda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma. na aminta da gamsuwa da tunanin Malam Yahaya. Zo ga filin da bai ka zube duka baiwar kwanya. Inda da rabo baɗi ka jiyo fa anai maka zarya. Ka zamanto darhami ba ko dutsen amurja ni ba kuma. Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yanda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma. Malam Yahaya fa ya gwada ba ka sashe ne ba. Sannan kwarashin ido bai zamo mutuwar zucin ba. Ya zama kalubale a gare mu idan mun duba. Tawaya na kasa duka bata rauna na gwiwa ta yi ba kuma. Haka Allah ya so